yanda zaki yi hira da mijinki har ki motsa masa sha'awa. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan channel namu mai albarka. Sunana Fatima Jibrin, wacce ni nake gabatar da shiri a cikin wannan channel din namu. Yau ina tafe da wani al'amari babba ga mu mata, musamman sababbin aure. Na san sababbin aure mafiya yawanci ba su san yanda za su yi hira da mijinsu ba har su motsa mishi sha'awa. Na farko dai, shi auren nan kowa in aka ce an yi aure, kowa ya san abin da ake yi a cikin auren nan. Saboda haka ke amarya kunya ba naki bane. Tashin farko kenan. Kunya ba naki bane. Ya kamata ki tattara duk kunyan nan da an ce zo mu tafi za a kai ki gidan miji, to ki ajiye kunya a gefe. Idan kika ce zaki zo ki yi kunya, shi ma yayi kunya, kin ga ba za a samu haihuwa ba kenan. Kuma amfanin auren nan shine dan a hayayyafa, Allah ya kawo masa albarka. To in kin ce ki kunya, to ki zauna a gidanku ki ci gaba da yin kunyan ki mana. Ya kamata ƴan mata mu gane wannan. Har da zawarawan ma, dan ina ganin zawarawa da yawa abin da ya koro su kenan daga gidan mijin. Akwai matakai da mace takan bi wurin shawo kan mijinta, ta shaku da shi, ya shaku da ita. Shine zan faɗa yanzu. Da fatan za ku kasance tare da ni har ƙarshen wannan video. Mataki na farko shine akwai ƙirƙira, taka tsantsan, da kuma sanin menene shi mai gidan ya fi so. Idan na ce ƙirƙira, ina nufin ki zama creative, ki zama mai ƙirƙirar labarai, tatsuniyoyi. To duk wani labari da ba gaskiya ba, dama tatsuniya ne. Kar ki kuskura ki bashi labarin da zai ɓata mishi rai. Duk labarin da zaki ƙirƙira, ki ƙirƙiri labari ne na nishaɗi, wanda zai sa yayi nishaɗi, koda wanda ya danganci ɗan batsa-batsa ne haka. Saboda tsakanin ki ke da mijinki ne, ba da wani ƙato kika je kika yi batsan nan ba. Kuma mostly sirrin da ba ku sani ba, maza na son batsa, suna son batsa sosai. Mu mata ne dai muke da kunya, wani abin ya yi nauyi ba ma iya faɗa. Kamar ni yanzu da nake zaune a nan, nake muku wannan bayanin. Akwai abubuwan da dama da ya kamata in faɗe su a tsirarinsu. To saboda ni mace ne, ba zan iya faɗa ba. Amma in aka samu malamai, mata ko maza, naga suna da ƙwarin gwiwan da suke iya fitowa su tsage ma mutane gaskiya tsirararta. To ni ba zan iya wannan ba, saboda yanzu ina farawa za ku fara cewa kai mai kallo na, kai ne za ka fara cewa ƴar iska. To ba haka rayuwa take ba. Mata mu muke da kunya, sannan maza suna son batsa sosai, ba sa jin kunyan shi. Idan baki iya batsa ba, ki koya, ki iya kallon idon shi. To Allah na tuba, astaghfirullah. Din mijin da kika kwana ɗaya, biyu, uku da shi, wani kunya kuma, ina tunanin kunya ya ƙare. Babu wani abu da yake jikinki wanda ba zai iya lissafa ga yanda kamannin shi yake ba. Haka ke ma. To wani irin kunya za ki ji? Ki saki jiki, ki ma mijinki yanda yake so. Idan na ce taka tsantsan, za ki yi taka tsantsan ne a kan abubuwan da zai ɓata mishi rai. Idan ya shigo gida, fuskan shi za ki fara kallo da wani irin fuska ya shigo. Idan ya zo miki da fuskan fara'a da maraba, yana ɗaukin ganinki, sai ki ci gaba da ɗorawa daga inda kika tsaya. Sannan sanin abin da shi yake so, za ki iya tambayan shi a matsayinki na sabuwan zuwa. Kar ki ji kunya. Ina da ina ka fi so a taɓa maka? Ina da ina ka fi so? Yaya ka fi so a yi maka? Shi ne zaman aure. Ba wai ki dinga lulluɓa kanki,
kina in ya miki magana sai kin kauda kai ki bashi amsa wai ke kina kunya. Kunya ai ra riga ya kare tun da zaran farko. Idan kuna da hankali kuma kun sa a ranku cewa zaman auren kuka zo yi. Kunyan nan fa idan tafiya tai tafiya akwai ranan da zaki kalle shi ki ce kai dan ladi. Ina maganan kunya. Zama aure kenan tafiya tai nisa ba abin da ba zai faru ba amma yanzu matakan da zaki bi ki fara jawo mijinki a jiki ya shaku da ke sosai za ku ga wata mata tsofaffin mata babu boka ba malam amma kaga ana cewa wance ai ta mallake miji. To ba wai ta mallake shi bane ta je ta yi tsarki ta bashi ya sha ko ta je wurin wani boka an saka shi a kwalba duk ba haka bane waɗannan abubuwan da zan faɗa idan kika tafiyar da rayuwar aurenki a haka daga farko kina yi kullun kina ƙara ilimi ne amma wannan ki fara jawo shi a jiki ki fara yi mai yanda yake so yanda zai fara tunanin ai labarin nan da ake bashi ma na dadin aure ai dadin da yake cikin auren ma yafi yanda ake bashi labari ko kuma ya dinga ma kallon masu bashi labarin ai ku ba kuma san dadin auren ba saboda ni na fi kusa. Mataki na biyu shine bayan kin kirkiri labarin ki kin yi taka tsantsan da abin da zai faranta mishi da wanda zai bakanta mishi sannan kin tambaye shi me da me yake so da kuma yaya yake so a yi mishi. Mataki na biyu shine ki zamo mai saisaita murya da murmushi yana dawowa salamu alaikum kika kalli fuskan shi da fara'a irin mai sanar da zuwa ki karbi jakan hannun shi ki da fara'a da sakin fuska kai ya kauni kaza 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 kai na dade ina ta tunda ka fita nake ta tunanin ka ila kafin ya dawo kin kira shi so biyu kai kuma in ka san hannunka kana iya cewa a ai ganin kin nan da nayi kawai kin riga kin gama mun wani na kwata kwata irin sai ta ƙara kaimi ita ma ta ji dadi a zuciyarta idan ta ƙara samun sakin jiki da kai kai ma kanka zaka fi jin dadin zamantakewa duk abin da za ta yi kai mai gida ya kamata ka dinga taya ta tana murmushin nan kai ma kana dan murmushi jefi jefi kana kallanta. To, mai gida, me za a fara yi? Wanka ko cin abinci? In yace wanka, already kin riga kin hada mishi ruwan wankan shi ya je ya yi wanka, in yace cin abinci ya zauna kina gefe kina jero mai labari. Amma fa a yi hatara wurin cin abincin nan kar a bashi labarin da zai dinga sa shi yawan dariya saboda kwarewa. Yawwa, saboda wani kwarewan fa in aka kware yana kai mutum lahira kin ga kin kashe mijinki kenan ba ruwana. Bashi labari dai masu dadi dai da kwanciyar hankali ki dinga gaya mishi dadadan kalamai yanda kike son shi yanda kike jin shi a ranki tun daga nan zaki fara tun daga nan kwakwalwan shi zai fara harbawa kai lalle yayi sa'a yau shine yana cin abinci ana entertaining din shi da waɗannan kalamai haka. Abu na gaba shine saisaita murya da murmushi. Ina ce saisaita murya ba wai yana nufin yana da dullo dukodo kamar yadda nake maganan nan ba haka nake nufi ba ki saisaita muryan ki ta yi taushi ki kawo magi ki kawo suga zuma waye duk ki samu muryan nan ta yi zaki yanda idan kika ce sannu da zuwa zai ji kaman kin watsa mishi wani abu mai sanyi a jikin shi. Abinda nake nufi kenan ki saisaita muryan ki feki ta ta yi tsini sosai ba kuma yanda za ta cuke shi ta ji mai ciwo ba ta yi santsi sannan murmushinki ki gyara ta ba wai yanda kike ma mamanki da babanki murmushi haka zaki mamiji ba ko yanda kike makannanki da kowa haka zaki mamiji ba murmushin miji daban ne
haka muryar da ake ma miji magana da shi daban ne. Kin ga tun daga nan ya san to yau akwai lallai yau akwai wani babban al'amari da yake shirin faruwa. Abu na gaba shine kamar yanda na faɗa a baya tsara kalamai. Ki tsatsara kalamanki su yi taushi ki daidaita su kamar yanda kika gyara muryar nan naki tai taushi tai santsi tai laushi. Haka zaki gyara kalamanki su yi taushi. Ki jero su irin yanda nake jinka a zuciyana wallahi in ka fita ka bar gidan nan. Jina nake kamar in mutu dan bakin ciki ai in kana tare da ni shine farin ciki na ai kaza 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 cikin murya mai dadi. Kai kuma in ka san hannunka ka san irin kalaman da zaka dinga gaya mata irin kada ki yadda ki gaya mishi wani abin da kunnan shi baya san ji. Bayan yanda kika gyara muryar nan naki kika gyara kika tai taushi tai laushi haka ya kamata ki gyara kalamanki ki tsara su yanda za su yi dadin saurare da fatan za a yi yanda na ce din. Abu na gaba shine yabo. Duk abin da zaki gaya ma miji ya zama kina yabon shi kina ƙara yabon shi a cikin yanda yake kula da ke a'a siffan jikin shi kyawun shi da abubuwan yabon miji yana da yawa. Ki yi tunanin abin da in kika yabe shi da shi zai ji daɗi sosai. Wannan yana daga cikin tsarin shi ma. Abu na gaba shine tambayoyi akan abin da ya shafi sha'awa. Ba wai zaki tsaya kina jin kunya bane tunda ke zuwan ki na farko kenan baki san me yake so ayi mishi baya yake so ayi mishi me ya fi son ya gani. Kowane namiji da kike gani a rayuwar duniyar nan yana da wani bangare a jikin mace wanda duk a jikin mace nan wannan bangaren shine yafi burge shi. Bari ba ku labarin wata mata da ta kori kishiya saboda bangaren cinya. Kawai ita mijin ya uwar gidan ta san mijin cewa a rayuwar shi na duniya in ya ce salamu alaikum ba inda ya fi so ya gani irin cinyan mace a waje. Ita amarya ba ta san haka. Uwar gidan nan sana'an kitso take. Sai amaryan ta ga koda ya dawo tana nan kace kace tana kitso da ta ji sallamar shi salamu alaikum za ta tattara zaninta ta kawo shi gaban ta cinyoyinta a waje haka. Sai ta ga ita ta yi wanka ta yi kwalliya tana ta baza kanshi ita ne ke da girki amma baya kallanta wannan mai kitson yake kallo. Ta rasa menene ita kuma ta sa girman kai ta kasa tambayan shi menene. Sai dai kawai in ya shiga daki ya dinga ce mata ke baki iya komai ba ke baki iya komai ba ke baki san yanda ake zama aure ba ashe duk wannan abin ne fa bata yi mishi. Sai da aure ya rabu komai ya lalace sannan ta gane cewa ai wannan cinya da yake gani a waje shine yake sawa baya gajiya da kallon uwar gidan. Sai ta zaci wani ko asiri ne ko wani abu ba haka bane shine dalilin da yasa nace ki cire kunya ki tambayi mijinki wani bangare ne a jikinki yake son gani da ya ce salamu alaikum shi zaki fara nuna mishi ya zama kin gyara kina kanshi kin yi kwalliyanki kin yi kitso. Abubuwan da za a yi a tarairaye miji suna da dama wanda lokaci ba zai bamu damar zayyano su ba amma da wannan kaɗan ɗin ina fatan za a samu yanda za a yi dai a gyara zamantakewa. Abu na gaba shine shagwaba. Shagwaba tsafta. Ko kina bashi labarin nan kina ɗan karya murya kina narkewa kamar zaki shige cikin jikin shi inda hali ki manne mishi yanda za a kasa gane jikin shi ma da naki. Inda halin yin hakan ki yi hakan. Maza na son wannan abu sosai. Suna son shagwaba. Ki narke ta ɗan nuna shagwaba inda kika san yarinya karama ƴar shekara biyu. A'a ni wannan nake so. A'a kaza nake so. Ni ba kai min kaza ba. Ba fa da wannan muryar nawa da nake magana ba. Ba da wannan muryar da nake magana ba. Ki dan yi shagwaban ki ki gyara muryar ki kamar yanda na faɗa a farko. Sannan kuna maganan nan kina yabon shi da sauransu. Kitso
mu lalle da kuke gani maza na san lalle suna san kitso ya zama wannan satin in yaga wannan layin kitsan akan ki sati na gaba wani zai gani daban haka zanan lalle in yaga wannan wannan satin wani satin yaga wani daban karki gaji ki tayi har ya samu natsuwa da ke yaga duk inda yaje in baki yazo ya kalla ba yaga duk inda yaje ba shi da inda zai samu kwanciyar hankali ya kalla abin da yake so ya kalla har sai in yazo wurin ki in kika yi haka zaki sha mamaki da wannan nake cewa da fatan an tsinci wani abu da zai gyara zamantakewa a cikin wannan video nawa dan har kullum burin mu a gyara zamantakewa sunana Fatima Jibrin in kallon ku na farko kenan ku danna subscribe kuma ku danna mana kararrawa domin samun sanarwar video mu da zarar mun dora sannan ku danna mana yatsa sama akwai number a jikin video din nan don Allah idan kuna da wani abu muhimmi da kuke so a tattauna a cikin wannan channel din namu za ku iya yin text banda kira in ka kira ba za a dauka ba amma za ka iya yin text ko kai comment a karsan wannan video din mu ji ra'ayoyinku kuma da wani irin ilimi kuma za ku kara mana yanda mu ma za mu gaya mu mutane su amfana nagode.